Danna. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Suna na Fauziyadi Suleiman, shugaban kungiyar Creative Helping Needy Foundation. Kungiyar da ke tallafawa marayu, mabukata da ma kuma gajiyayyu. Wato jama'a, mun zo cikin wani tashin hankali. Gidan da kuke gani nan wani gida ne da wasu bayan Allah suke zaune. Ya sunanki? Sunana Fatima Umar. To Fatima Umar, wannan baiwa Allah ita ke zaune da ɗanta ɗaya gashi nan guda ɗaya da Allah ya bata a duniya. Wani bawan Allah yaro mai larura, shekarun shi 30. Wannan baiwa Allah ita ke komai na rayuwar shi, to haya take a wannan gida take ciki. Saboda haka a halin da suke ciki ba su da kuɗin da za su biya haya, an ba su notice. Bari tukuna sai na gama bayanin tukuna. An ba su notice sun kasa tashi saboda ba inda za su je. Ba inda ta je da wannan yaro nata mai larura shekara 30, komai ita ke mai wanka. Ita ke mai komai. To yanzu a halin da ake ciki jama'a, kalli gidan an ɗaye kwano saboda dole sai sun tashi. Kun gani yanzu an ɗaye kwano saboda masu gidan sun yi, sai ta ce in ta tashi ba inda za ta je. Yanzu a gobe shine ƙarshen da za a zo a fitar da ita. Kun ga kofar gidan nan gurin nan kun ga ban ɗakin, kun ga inda ban ɗaki ta komai an kwaye a gidan. Ga soro nan anan suke zama idan ruwa ya sauko, nan gurin nan suke zama idan ruwa ya sauko. Kun gani duk an tayar kwanuka saboda ba ta biya kuɗin haya, ba ta da shi ko ba inda za ta je. Yanzu a gobe ne ranar ƙarshe da za su fita daga nan din ma inda aka kwaye kwanukan. Abinda baiwa Allah nan ta ce, hasko ne nan gaba bayanin kullu tukunna. Abinda baiwa Allah nan ta ce shine tun in an fita da su gobe ai titi na ubangiji ne, za ta zauna akan titi ita da wannan ɗana ta. Kun ga ɗanta mai larura, kama shi su gani, kama shi. Kun ga wannan ita ke mai komai, ita ke mai wanka, ba hannu, shekara 30 ba baki. Kama shi su gani take mai. Yanzu kan wannan kujerar anan take mai wanka, anan suke. Kun ga dan kwanan su na abinci a wannan gurin, anan suke rayuwa. To kin gani dan yi tafiya da shi haka, ita ke daukar shi haka. Kun gani komai ita take mai. Kun ga yanda yake, ga yanda Allah ya larura da Allah ya bashi, ita take mai komai, ita ke mai komai. Kun gani mai da shi to ke zaune da shi nan, anan take mai wanka, ta bashi abinci, ta mai wanka, komai ita take mai wannan. Amma a haka yanzu an zo an kwakwaye kwanuka. Dan leƙo nan gurin su gani, nan an kwaye kwanuka. Kun ga nan da kalli wannan ɗakin ba kwano a cikin, nan ma ba kwano, an ma sa kwado an datse. Nan ne suke dan samu su shiga su zauna nan gurin da ya rage gurin. Sai nan soro idan ruwa ya zo, ta ce ba ta kaunar ruwa ya zo. Me ka yi mana bayani da bakin ki su ji, yi bayani. Ana kuka ana cewa babu ruwa, to mu da muke irin cikin wannan kunci, mu ma haka in ruwan nan ya saba, wallahi durƙusa nake ce Allah ka kadar da ruwan nan, Allah in ka so Allah ya kawo ruwa ita. Allah za mu shiga cikin tozarci. Gidan nan shafewa yake, sanda muke dakunan ma shafewa yake yi. Ga sokawai ya rufta, kashi har cikin ɗaki. Haka muke fama, saman nan ruwa, ƙasa ruwa. To yanzu mai tace mai gidan? Ko a yanzu in Allah sako da ruwa, bayan Allah ku shigo ku zo ku ga hadin da muke ciki. Yanzu mai tace mai gidan? Cewa ta ce gobe litini, yaran Laraba ta zo, ta ce ranar litini za a zo a kwari. Na ce mata bewa Allah ki haƙuri, ba ni da shi, ban da hanyarsa. In je gidan rediyo ma ban da kuɗin da za mu je, saboda ina fitar da shi bara ma lokaci ba samun sa ake ba. Yanzu haka duk shagunan na ana bi na bashi. To saboda haka in karshen ta in naje, tun da ba a san da zuwa na ba, karshen ta in wuni a gidan rediyo ban samu ganin wanda zan gani ba. Kudin motar da zan dawo ko in je din ya ishe mu ci abinci. A ce gobe koma kuma ba. Jama'a kuna dai ji baki daga bayanin wannan matan, ni na dade ban ga tashin hankali. A ce minti 30 yana bukata. Kina yana kike za ta kula da shi, ba wanda zaki ba. Ina baban shi? In babansa ya mutu. Baki da kowa, baki da ɗa? Ban da kowa, dalilin ma maganin sa ya kawo ni. Ya kaki garin nan. Baki da ya baki taba haihuwa ba? Babu, shikenan Allah ya bani. Jama'a ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuna kallon halin da wannan baiwa Allah take ciki. Ba shikenan da ta haifa a duniya, ba ta haifi kowa ba sai shi. Ni na dade ban ga tashi hankali irin wannan ba. Iyaye sun kare. Yanzu an ce za a fitar da ita gobe daga wannan gurin da take zuwa. Kalli fa halin da ma fa gidan yake ciki. Wai nan din, a nan din za a fitar da ita ga wannan mara lafiya. Ina za ta kai shi, take kula da shi. Ga babu abinci yanzu, wa ake baki abinci? Annabi sallallahu alaihi wasallam ko bashi kake bin mutum, kakkarin a girma inda zai ke karka hankalin sai tashi. Da yanzu ki duba, kina zuwan nan kowane lokaci hankali na tashi yake. Yanzu so suke ku tashi ku bar nan haka inda suka sun ciccire kwanukan ma. Yawa Allah, matan na ita ta yaudare ni. 25,000 na biya kuɗin haya. Ta ce mun za ta bani ɗakin nan, sana'a nake da harkan katako. To babu ɗakin da tace za ta ban, bata bani ba. Tace duk gyaran da za a yi za ta gyara, bata gyara mun ba. Ɗakin bata bani ba. Har ila kuka zo muka cinye jari na.
da na cinye yanzu dole ne bara ko ana ruwa ko ana abin da dole ne ke fitar da bayan Allah nan abin da aka samu shine dai muke sa Allah sarki to kun ji ta dan mata yake ce hakuri ya sunan shi sunan sa Awwalu akwai Allah Awwalu to Awwalu yana cewa wai baba shi ta yi hakuri yaga tana kuka ya ce ta yi hakuri al'umma ku shigo mu taimaka wannan baiwa Allah mu samu mata gurin da ta zo na ita da wannan maraya nata ga wanda za su taimaka akwai account number da za mu faɗa 0109299375 0109299375 Creative Helping Needy Foundation Diamond Access Bank Creative Helping Needy Foundation Diamond Access Bank ga wanda kuma suke neman ƙarin bayani za su iya kiran number wayar mu 070 3714 7070 070 3714 7070 al'umma dan Allah dan annabi ku zo ku taimaka wannan baiwa Allah ina dade ban ga abin da ne kuka irin wani ba da za a ce an kwaye wa dan adam gashi na an kwaye mai gida bai an bar shi a buɗe sannan ga mai larura ita wannan ko mai larura na aka ce kaɗai kana fama da shi tashin hankali ne balle a ce baka da wai inda zaka zauna kuma baka da wanda zai taimaka maka sai sun fita sun yi bara kuma tsoron fita bara take ku kalli wannan gidan ma ai karashe ne ku kalli karashen nan gurin nan shi karashe ne shi ma inda suke zama in ruwan ya sako ai ya kusa rushewa shi ma shine soran da suke zama al'umma ku taimaka wannan baiwa Allah ita da ɗanta dan Allah dan annabi ku taimaka mata ba fidda su daga wannan kangi da suke ciki ko haya ce ana ungo kurna ne suke ga wanda za su iya kama mana ko za su iya bata a gidan da ta zauna ko hammar da rayuwarta ne ko kuma hayan ma muna bukata ga ne account din mu nan da number waya idan kuma Allah ya sa an samu da su iya taimaka masa ba su guri dindindin haka muke bukata saboda wannan mai larura nata assalamu alaikum mun gode